Ta faru ta ƙare, gwamna Ganduje ya kafa kwamitin bincike akan sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashen rahotanni wanda ke kawo muku al'amura da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki daya. Idan wannan ne zuwanka na farko izuwa wannan channel, kar ka manta da danna subscribe da kuma ƙararrawa wanda hakan ba zai ɗauki ka wani lokaci mai tsayi ba, kuma ka sani a kyauta ake danna subscribe. Da fatan zaka danna mana subscribe. Mun gode. Ga kanin labaran kamar haka. Gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamiti na musamman domin yin bincike akan wani aikin titi mai tsawon kilomita 5 da tsohon gwamnan jihar Kano sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayar. Ayyukan titunan wanda ya ratsa ta ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar. Haka zalika gwamnatin jihar Kano ta amince da dakile kwangilar miliyoyin nerori da ta ba wani kamfani da ake kira da CCECC Nigeria Limited akan adadin kuɗaɗe da suka kai miliyan 651 da kuma 800 da ɗoriya. An ba da kwangilar aikin ne a shekara ta 2012, amma an tsayar da aikin ne bayan da aka kai rabinsa, lamarin da ya janyo matsi da tsanani ga mutanen wannan yanki. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Malam Muhammad Garba ne ya bayyana haka yayin jawabi ga manema labarai akan abin da suka tattauna. Garba ya ce majalisar ta kafa wani kwamiti domin yin bincike akan aikin tituna na kilomita 5 da aka bayar ga ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar wanda tsohon gwamnati ta bayar. Garba ya kara da cewa wannan mataki na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin jihar Kano na dubawa, kammalawa ko kuma dakatar da duk wata kwangila. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Don samun labarai a koda yaushe kar ka manta da danna subscribe.